ni dan Najeriya shi wani irin mutum ne mai son zuciya. Yanzu ka ga da suke ta bure-bure, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, duk fa magana ne su samu takara su zama madafan mulki, saboda sun riga sun makance, suna ga in ba mulkin nan babu su, in babu takara nan babu su, ko ba ka suke bane? A'udhu billahi da irin wannan son mulki. Wallahi mai son mulki barnarsa ta fi kura mai jin yunwa an sake cikin dabbobi, don komi zai iya yi, ya yi ƙarya, ya yi yaudara, ya yi ha'inci, ya yi munafurci, sai sa Allah raba ka da son mulki. Wallahi duk wanda Allah ya sa masa son mulki ya halaka. Abinda manzo Allah ya tsoratar game da mulki, ku daina kwaɗayin mulki, ku daina kwaɗayin mulki. Manzo Allah ce duk wanda ya mulki sai yayi nadama. Satarusuna alal imara wa satakunu yawmal qiyamati nadama. Kamar Allah ya ce za ku yi kwaɗayin son mulki, kuma kowa ya yi mulki sai yayi nadama. Da ka zo a daure ko adalcin kai sun ce ka ko zalincin kai ka wuta, amma kaga mutum yana ta wahalar da kansa, ta wahalar da kansa, ta wahalar da kansa. To a matsayina dai mai karantarwa na baka shawara kaki. Yo yanzu kana son bi ra'ayinka kamun adalci in bi ka kan son zuciyanka? Na baka shawara kaki kuma ka saba mini, kuma gobe ra'ayinka saboda kana da wani abu a hannunka. Ka san wasu ɗan kuɗi ne ke zuga su, ko ba kuɗi ba ne? Dan ya gana da yan wasu kuɗi a hannunsa. Sai za nake ce ku talakawa ku bi maganan malamanku, musamman malamanku da ba za a iya juya su akan kuɗi ba ko akan wani abu, kuma wallahi ba za su ci amanan ku ba. Ku yi koyi da kiristoci, suna jin maganan malamansu, suna musu biyayya, suna musu ɗaya. To ya aka yi malamanku da ba su ci amanan ku ba suke kwato muku haƙƙin ku wajen waɗannan azzaluman, kuke so ku saba musu, kuke so ku saba musu?